ba a san gidajensu bane wanda Allah subhanahu wataala ya tsine musu yace idan ta rika shi. Bayan hira da jarumin Kano Tahir ‘yan fage yadda ya bayyana abubuwan da suka faru ga rayuwarsa, wanda hakan ce ta sa ya rawa da wasu ‘yan mata a gidan gala. Lamarin ya janyo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta. A wani bangaren kuma wata mata a shafin TikTok ta sake yin tsokaci akan takunkumin da aka saka waƙoƙin Ado Gwanja, War da kuma Cas. Kamar yadda kuka san dai a cikin satin da ya wuce ne aka yi hira da jarumin fina-finan Hausa Tahir ‘yan fage, wanda ya bayyana lamarin da ya faru ga rayuwarsa har aka gan shi a gidan gala yana yin rawa da wasu ‘yan mata. Sai dai bullar wannan bidiyo kafin a ji ba'asi daga bakinsa ya janyo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta, ganin cewa bai kamata a gan shi da ‘yan mata sa'annin jikokinsa suna yin rawa tare ba. A hirar da aka yi da jarumin ya bayyana cewa yanayi ne na rashin lafiya da kuma rashin kuɗi yasa aka gan shi da waɗannan 'yan mata suna rawa a gidan gala, wanda sanadiyar wannan rawa da ya samu kuɗin da ya biya wa kansa bukata da iyalansa da ma kuɗin maganin rashin lafiyar da ke damunsa. Sai da wasu mutanen suna ganin cewa bai kamata yana cikin masana'antar Kannywood sai ya yi wani abun kunya ba sannan zai samu kuɗin da zai ciyar da kansa ko kuma ya biya wa kansa kuɗin magani, wanda rahotanni suna bayyana cewa jaruman Kannywood suna taimaka mutum da baya cikin masana'antar, ballantana mutum da yake cikin masana'antar. Matashin da ya shura a kafar sadarwa na TikTok wato Abis Fulani ya bayyana ra'ayinsa akan wannan bidiyo na jarumin Kano Tahir ‘yan fage, biyo bayan wannan abu da ya faɗa a hirarsa da shafin BBC Hausa, kamar yadda za ku kalli bidiyon a nan gaba. Zama ana faman tagin ina Abis ka zo ga an yi interview da shi ya faɗi kaza ka zo ga wanda suka fara 20k. Ina zuwa ina ganin list din ne ragas ne salati na sanar da ubangiji na ce a tiri tutu a tiri friday a siriya tunu mun ga duwawun kaza. Daman kusati bai bana bidiyo na ga muku abin da yasa ya fara rawan gala saboda bai da lafiya ne. Ya je nema abokan sana'arsa da su taimaka masa aka 50,000 da kyar a cikin 250 ko da 60 ne. Aiko da bakin shi ya faɗi wanda suka bada 50,000 din nan yace rara ya bada 20,000, mai shadda ya bada 20,000, kowa ya bada 10,000 ma ni na manta. To a sujjar da kamar da muka saba ga rayukan mutane. Masu ra'ayi na gaba suna cewa gaskiya rara ya ba su mamaki ya ba su kunya. Rara da yake raba motoci yake raba wayoyi yake raba 100,000 har wajen miliyan nawa kuma ya kasa ya rasa abin da zai bayar sai 20,000. Dattijo zai same shi ce masa zai mutu ciwon zuciya zai kashe shi amma ya rasa abin da zai bayar sai 20,000, gaskiya bai kyauta ba. Wasu masoya rara ko suka ce to kanin uban shi ya bashi 20,000 zai raina ya gode Allah ma an bashi. Wasu ma cewa suka to kai yanzu baba Tahir fage yanzu idan mai bautar gumaka ya baka kuɗi sai ka je ka fara bautar gumaka kenan saboda yan gala sun ba kuɗi sai koma yin sana'ar gala. Wasu ko mutanen suna tafa mun tosaya Tahir baba fage suna cewa Allah sarki ashe abin da yasa ka fara gala kenan, Allah ya baka lafiya muna tafa mun maka addu'o'i. Na zaci na gama karanta rayukan mutane zan fitar da comment section din kenan ne tuntube da comment din wata baiwa take cewa duk abin da ya faɗa muku ƙarya ne, alhakin matarsa ne yake bin shi domin guduwa ya bar matar shekara da shekaru da rashin lafiya ta kama shi ne ya dawo. Dan haka ita a ra'ayin ta bara tausaya masa. A comment section din har da masu cewa ma wai asiri aka masa. To kuma dai menene shi ba kanshi yayi magana shi adalci, ya ce bai sami yan Kannywood gaba ɗaya ya gaya musu ba, ya zaɓi wasu mutane ne ya musu magana. Ya zaɓi rara ya masa magana, rara ya bashi 20,000. Bashir mai shadda shi ma ya bashi 20,000, sannan wai Abdul Ahmad mai kwashawa shi ma ya bashi 15,000, ya hada 65,000 kenan kuma yana neman 265, kun ga saura 200 kenan. Da bakin shi ce ya san da cewa da zai ga Alnuhu matsalar shi da Alnuhu zai iya siya ma zai iya bashi kuɗin kai tsaye, amma ko sati ba ya ba Alnuhu sai da ya canja masa waya, kawai ganin shi da tsohon waya ya masa magana ya bashi sabuwar waya, saka yake jin kunya ba zai iya samun Alnuhu da magana ba. Wannan yasa na ƙara respecting Alnuhu gaskiya, sannan kuma ita ma Aisha Umaira tana taimaka masa, more respect for you. A ƙarshe me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa dalilin da ya faɗa ya cancanta ta rawar gala ko kuma kuna ganin bai cancanta ba? Allah ya baka lafiya. Allah kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashi na tsokaci akan wannan rahoto. A wani bangaren kuma bayan lafawar rigima da kuma cece kuce da waƙoƙin jarumin Kano da kuma mawaƙi Ado Gwanja suka janyo a kafofin sadarwa, wata mata ta sake raddi akan cece kucen da al'umma suke yi akan mawaƙi Ado Gwanja da waƙoƙinsa. Duk da dai rahotanni sun same mu akan cewa hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin ta ƙasa NBC ta hana sanya sabuwar waƙar Ado Gwanja mai taken Wal a gidajen rediyo da talabijin na ƙasar. Hakan ya zo ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar mai ɗauke da kwanan watan 6 ga watan Satumba a shekara ta 2022. Sanarwar dai ta ce an dakatar da sanya waƙar ne a gidan rediyo da talabijin saboda wasu kalamai da yake yi a cikin baitocin waƙar
waɗanda suka saba dokokin hukuma da kuma al'adar Hausawa. Sanarwar ta ce waɗannan baitoci da suke cikin waƙar sun saba wa sashe na 3 da 18 na 2 na hukumar da ke kula da kafafen yada labarai ta ƙasa wato NBC. Saba wannan umarni na hukumar NBC ga kafafen yada labarai, rediyo da talabijin zai iya sanya a hukunta kafar yada labarin, inji sanarwar. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa waƙoƙi biyu da Ado Gwanja ya fitar da su Wari da kuma Chess na shan suka duba da yadda yanayin waƙoƙin ke zama barazana ga tarbiyya. Jaridar ta gano cewa Gwanja har zagi ke yi a cikin wasu baitukan waƙar Wari, inda ya saba wa addini da kuma al'adar mutanen Kano. Hakan ce ma ta sanya wasu lauyoyi guda 9 suka shigar da ƙorafi a gaban kotun shari'ar musulunci, wacce ta bai wa 'yan sanda damar yin bincike akan Gwanja din da sauran mutane 6 bayan korafin da lauyoyin suka shigar. Ga dai bidiyon matar sai ku kalla ku ji cikakken bayani daga bakinta akan hana waƙar Wari ta Ado Gwanja. Da yake waƙar shi lokacin da ya fara yin waƙar shi ta sama mata, haka malamai kuka fito kuna magana cewa wai Ado Gwanja tun da ya ce sama mata har yanzu da mata suke sama basu dawo ba. Idan har an san Ado Gwanja lalata tarbiyya yake tun a lokacin me ya kamata a yi? Wannan magana malamai ya kamata su yi? Ba kamata ya a fito a taka mishi birki a ja mishi linzami cewa waƙar shi tana lalata tarbiyya a daina ba? Sai aka mai da abun wasa. Bidiyon yana nan da malamai suka yake ta yawo a duniya. Sai ya ci gaba da yin wannan ɗin shi waƙoƙin shi. Sai yanzu da ya kai ya taka ƙasa ya miƙe sannan kuma sai a fito sai a ce a'a yana lalata tarbiyya bari ai kaza. Ba wai ni ina saidin ɗaya daga cikin su bane ba kuma ina bakin ɗaya daga cikin su bane. Saboda ni kiɗa da waƙa ma wallahi bai dame ni ba, asali ma ku je ku tambayi ƴan uwana waɗanda suka sani wallahi wayata har ta yi ta gama rayuwarta ban taɓa sa mata kiɗa a rayuwata ba. Ban taɓa sa kiɗa a wayata ba tunda nake a rayuwata. So ni ba ma abociyar cin kiɗa bace ballanta na ku ce abin zai dame ni, amma ni ma abociyar faɗa gaskiya ce. Ni ma abociyar faɗa gaskiya ce. Wannan dalili ne yasa nake gaya muku gaskiya. Ai ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Tun lokacin da ya fara me yasa ba a tankwara shi da ƙarfin tsiya an hana shi ba? A lokacin ya gagare ku ne? Ko ya hana ku? Ko kuma me yace muku ba za a yi ba? Amma sai aka bar shi yana yin son ran shi. Har wasu suka biyo bayan shi, su Popo2 su ma suka ga ai wannan ba wani abu bane ba, suka fito suna yi. Ga su nan barkatai. Babu adadi. A TikTok din ba ga 'yan Daudu nan ba? Su 'yan Daudu ba a san gidajensu bane wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsine musu yace idan an gansa a tsine musu kuma la'alannin Allah ne? Ba kwa sanin cewa a TikTok din akwai wanda suke bin bayan 'yan Daudun? In ka fito kawai 'yan Daudun magana za a bi bayan su a ce ba haka bane ba? Ku wannan fa wani zamani ne muke ciki wanda Allah subhanahu wata'ala shi kanshi yayi rantsuwa da wannan zamanin da muke ciki, sai dai addu'a. Idan babu kai addu'a Allah ya kare ka, idan ba danka kai addu'a Allah ya tsare shi, kada ka tsire wa dan kowa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka ya koyar da mu ba. Babu tsinuwa ba la'ana ga wanda ya bata daga hanya. Addu'a ake musu na su dawo daidai. Dan haka addu'a ya kamata mu yi wa duk wani wanda ya bata a TikTok din da duk wata social media ma da take duniyar nan. Saboda kai ma baka wuce ba, kuma kai ma a wani bangaren akwai wani abu da kake wanda ba daidai ba. Dan dai Allah subhanahu wataala ya rufa maka asiri ne, babu wanda ya sani ko kuma ba wanda ya san ka a bangaren da kake wannan abin da kake yi. So kawai miyo kan mu addu'a shine mafita, da kuma neman tsari da fadawa halaka, da kuma neman zaman lafiya a ƙasar mu. Ita kanta ƙasar tana neman zaman lafiya, ballantana a zo ana rarara akan wata maganganu. Allah ubangiji ta Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kada ka bar mu da dabaran mu. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen mu na lokaci akan wannan rahotanni guda biyu na jaruman Kannywood. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like din bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.